ba ina zaune a Madina yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan misla zalika thumma yakunu mudghatan misla zalika thumma yursalu ilayhi al-malaku ko ba shi ya faɗa ba to inda aka zo yanzu aka je gidan sikanin an ci gyaran sa haba zai yiwu ba abu zai yiwu wallahi wannan kwana 120 din da ya faɗa guda uku 40 guda uku kwana 120 ya gama bayanin taɗawurin jinjirin ciki iya inda duk wani likitan duniya mai binciken ɗan jinjiri a cikin uwarsa iya inda zai tsaya kenan daga nan shugaban mai ƙara ya ci gaba ya ce sun mai rusalu ilaihil malaku waye sannan gurin kuma fa yi umaru bi arba'i kalimatin da katabin rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun ko ku ga ba kenan kuma shine shugaban mu fa abin dadin ma ke tunda kaji Allah yana cewa laqad mannallahu mu'minai kun san ku abin da ne muku inji Allah kun san kyautar da na baku kun san abin da ne muku Allah yana maimaita mana cewa mu san mai kyautar da ya bamu ba kuma a labari ba ba a cikin wani magana ba a cikin alƙur'aninsa mai tsarki yallaqad mannallahu alal mu'minina sai yaushe yace izba asfihim rasulan wai wane ne rasulan din nan ne ba shine shugaba Muhammad mafi girman mukami duk duniya Allah bai taba yin irinsa ba Allah bai taba mutum irinsa ba komai nasa in dai kaga baka gano wannan khususiyar tasa ba to ka ce wani tambari na jahilci ya hauka ka yi kokari ka nemi wanda suka fi ka sanin wannan abin su gaya ma ƙwarai ka nemi su gaya ma asraru ne da shi ne kan shakku shugaba sirrin zatinsa wannan zatin da kaji Allah yana faɗa ina maganar idansa ma zagal basaru wa ma daga saboda da Allah ya ce ma zagal basaru idan shugaba malam sai ga ido ya bayyana ina ganin gaba kuma ina ganin baya a take a lokaci daya bai taba baya waiwaye dan ya ga wani abu dan yana ganin abin da yake baya su kansu kitatuman malamai ma cha suka dinga yi to wai me wallahi faduwa za ka yi dabi'a ka haifi karfin nan gon wallahi ai da wannan ganin nasa shi fa ina ganin gaba fa ina ganin baya a take a lokaci daya